الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تو إن شاء الله yau zamu shiga cikin suratul infitar suratul infitar ita ma sura ce makiya suratul infitar kaman dori ne akan darasin suratul takwir zubin darasin su kace sura ɗaya ce aka raba su gida biyu ababan da muka karanta a cikin suratul takwir da irin bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala yayi akan jirkitan da duniya za ta yi a lokacin tashin alkiyama shine suratul infitar ita ma ta kara bayani akan sa wani irin yanayi ne duniya za ta samu kanta ciki ba mutum ba komi a duniya sai ya jirkita a sanadiyar tashin alkiyama mun karanta abin da zai faru da rana iza shamsu kuwirat mun karanta abin da zai faru da taurari wa idan nujumun kadarat mun karanta abin da zai faru da duwatsu wa idal jibalu suyirat wa idal isharu utilat wa idal wuhushu hushirat har dabbobi al'amarin mai basuwa idan wannan rana ta zo malan kabar ta dabbobi mutum shi kanshi yakan lagube yakan dimauta yakan gigita kuma ya cancanci wannan dimauta ne saboda dama don shi akai wannan rana ne a farkon suratul hajji Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد الله يتي يا أيها الناس اتقوا ربكم يا كومتاني الله يتي كجز أورام أبنججنكو معنى يا كومتاني كجز أورام الله شيني معنى ويحذركم الله نفسه Allah ya ce ina kiyayen tadda ku kaina ma'ana ku kiyayen inji Allah ya ayyuhan nasu taqu rabbakum Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron ubangijinku ma'ana ku ji tsoron Allah mutane
inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah yace girgi, ya ayyuhan nasu ku bi dokokin Allah. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah yace girgizan tashin alkiyama, firgici da za a fiskanta a tashin alkiyama, Allah yace shay'un azim, wani al'amari ne babban jira, rigima ce babba, rigimar da Allah yace babba ce, jama'a babba ce. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim, Allah yace girgizan tashin duniya, firgici da za a fiskanta in za a yi tashin duniya, shay'un azim, Allah yace wani al'amari ne babba, wani al'amari ne mai girma. Yawma tarawnaha hadin yaudu ila yawmil qiyama. Yawma tarawnaha, Allah yace ran da za ku ga wannan al'amarin kiyaman na faruwa. Tadhhalu kullu murbi'atin amma arda'at, Allah yace duk wata mai shayarwa za ta rafkana daga abin da take shayarwa. Dan da aka haife shi a wannan satin, dan da aka haife shi a sati biyu, mai wata ɗaya, mai wata biyu, mai shekara ɗaya, mai shekara biyu, mai shekara hudu, mai shekara biyar, uwarsa bata san inda yake ba, kuma bai dame ta ba in ji, bata da bukatan ta san a ina ta bar jaririnta. Jama'a ku duba kwatance irin na Alkur'ani, duk girman kan nan, duk girman kan nan. Yau inda wata rigima za ta tashi, uwarka in bata san inda kake ba, hankalinta zai tashi. Allah sai ya ce uwa za ta rafkana daga jaririnta. Yawma tarawnaha, ran da za ku ga wannan al'amari na alkiyama yana faruwa, in ji Allah. Tadhhalu ay tagfulu kullu murdi'atin amma arda'at, duk wata mai shayarwa Allah ce za ta rafkana daga abin da take shayarwa. Jaririnta ne a hannunta, tana bashi mama, amma yanzu bata san inda yake ba, Allah ce kuma bai dame ta ba. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, duk wata mai ciki Allah ya ce za ta aife abin da ke cikinta, saboda wannan fitina ta ranar alkiyama. Wataran nasa sukara, Allah ya ce za ka ga mutane suna tafiya suna tangadi suna maye, wa mahum bi sukara, Allah ya ce ba shaye shaye suka yi ba, walakin azaballahi shadid, azabar Allah ce ta duma masu. Mutum yana tafiya a gigice a ruɗe, kai sai ka ɗauka wani abu ya sha, Allah ya ce ba abin da ya sha, damuwa ce ta yi mishi damuwa. Shi yasa ba wai mutane ordinary irin mu farar hula ba, hatta annabawa da manzanni, wallahi kowa yana cike da firgici game da alkiyama, wallahi tallahi. Allah yana magana a cikin suratul Zukhruf, yace yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha al-haqqu ala inna alladhina yumaruna fi as-sa'ati dhalalun ba'd. Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, Allah yace wadanda basu yi imani da alkiyama ba, basu gaskata ba, har neman a gaggauto musu da ita suke. Walladhina amanu, Allah yace amma masu imani, mushfiquna minha, suna razane game da ita. In dai mutum mai imani ne, alkiyama ɗaya da uwan sa, duk inda Allah zai ambace ta a Qur'ani sai ya ambace ta da sifar da za ta daga maka hankali. Ranar Litinin din nan mun je ana karatu, wai waɗansu sun zo suna so su buɗe mashin din wani su sata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imanan har yanzu akwai wai wanda bukatun sa ya sata, har yanzu akwai wanda bukatun sa ya sata. Walladhina amanu, Allah yace waɗanda suka yi imani, mushfiquna minha, suna razane. Da Allah yazo yake tadin Annabi Musa da Annabi Harun a cikin suratul Anbiya, yace wa laqad atayna Musa wa Harun al-furqan, wa laqad atayna Musa wa Harun al-furqan wa diyaan wa dhikran lil-muttaqin, alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun. Allah ya ce wa laqad atayna Musa wa Harun al-Furqan, Allah ya ce hakika mun ba mu Annabi Musa da Annabi Harun al-Furqan, al-Furqan ita ce at-Taura, wa diyaan mun ba su haske da sheki da shiriya, wa dhikran lil-muttaqin mun ba su wa'azi ga masu tsoron Allah. Alladhina yakhshawna rabbahum bil-ghaibi, waɗannan masu tsoron Allah su ne waɗanda suke tsoron Allah a cikin zuciyarsu, wa hum
mina sa'ati mushfiqun sannan game da alkiyama Allah ya ce a razanin su ke mallan kake tsoron ranan jarabawa ma bare ranan alkiyama to ita ma suratul infidal tana da fayyace abinda suratul takwir take magana ne abinda muke roƙon Allah waɗannan karatuttuka da muke yi ya sa su zama tsira gare ni Allah ya sa alqur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja haka Allah ya sa mu dace sai Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim ila samaa'i fatarat wa ila al-kawakibi taqarat wa ila al-biharu fujjirat wa ila al-qubur bu'thirat 'alimat nafsun ma qaddamat wa akhkharat Allah yace bismillahir rahmanir rahim idha sama'un fatarat Allah yace idan sama ta kece ta tsatsage domin sama za ta tsage idha sama'un fatarat Allah yace idan sama ta tsage yau kana rayuwa a bayin kasa ga ka ga al'ummarka ga ka ga ƴaƴanka ga ka ga shagonka ga ka ga office ɗinka sai kaga sama tana tsagewa tana kecewa Allah yace ya dace wa idhal kawakibun tatharat Allah yace idan taurari suka tarwatsi suka watsi daga inda suke wa idhal biharu fujjirat Allah yace idan tekuna suka kekkece aka yayyage su domin teku ko kogi da kake gani daga gari kaza ya yanka ya kulla gari kaza ko teku daga waje kaza ya bi waje kaza umurnin Allah yake bi aka ce ya bi ta wannan wajen ranar alkiyama za a farke shi a ce ya bi ta kan kowa da gidan kowa wa idhal biharu fujjirat Allah yace idan tekuna aka kekkece su aka bubbude su wa idhal quburu bu'thirat Allah yace idan kaburburra aka tone su ma'ana aka tayar da abin da ke cikin kaburburran Allah yace alimat nafsun ma qaddamat wa akhkarat a wannan rana kowace rai za ta san abinda ta gabatar da abinda ta jinkirta za ta san abinda ta yi mai kyau da mara kyau idan sama'un fatarat Allah ce idan sama ta kece idan aka yi rugugin alkiyama idan aka yi rugugin alkiyama sama sai ta yi collapse saboda ta jijjiki shine ce fa yawma idhin waqa'atil waqi'a wan shaqqatis sama'u fa hiya yawma idhin waqi'a wan shaqqatis sama'u Allah yace sama za ta tsage fa hiya yawma idhin waqi'a Allah yace domin a wannan ranar alkiyama ita ma ta yi rauni ta jijjiki inji Allah wan shaqqatis sama'u Allah yace sama za ta yage sama za ta kece yadda kake kallon saman nan in ka daga sama yadda ka san an sa wani abu an yanka ta haka zaka ga tayi ja sai kaga tayi crack sai kaga tana ballewa shine ma'anar izar sama'un shaqqat a wani gu Allah ya ce fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba yawman yaj'alul wildana shiba as-sama'u munfatirun bihi as-sama'u munfatirun bihi kana wa'duhu mafrudan fa kaifa tattaquna in kafartum Allah ya ce da me da ku kare kanku har idan kun kafirce mini kun butulce mini inji Allah yawman yaj'alul wildana shiba a wannan ini da take sa jariri yayi furfura ya tsufe Allah ce da me zaka kare kanka idan baka kyautata ba idan baka yi addini ba idan baka yi aikin alkhairi ba fa kaifa tattaquna in kafartum Allah yace da me zaku kare kanku idan kun kafirce mu Allah yawman a wani inin da yaj'alul wildana shiba yake sanya jarirai su yi furfura Allah ce da me zaku kare kanku as-sama'u munfatirun bihi Allah yace sama ma kecewa take ta fashe saboda masifar wannan inin kana wa'aduhu maf'ula Allah yace ai alƙawari na zartacce ne za ku gana nan Allah ce da ku gani za ta kece to lokacin da take ce
lokacin da tekuna suka fashe Allah ka duba yadda ambaliyar ruwa yake daga hankalin mutum Allah yace alimat nafsun ma qaddamat wa akharat kowace rai Allah yace za ta san abinda ta gabatar da abinda ta jinkirta abinda ta gabatar shine aikin alkai abinda ta jinkirtar shine aikin alkairin da ta yi watsi da shi wallahi jama'a ko aikin alkairi mutun ya aikata ya je filin kiyama sai yayi nadama a ranar malkiya waɗanda suka gina masallatai suka gina makarantu suka gina library da za a amfani al'umma idan suka je inji Abdullahi dan Abbas suka ga an yi layi ana biyan waɗanda suka gina masallaci fi sabilillah wallahi wanda ya gina masallaci sai yayi nadama yace da gidan da na gina masallaci shi ma na gina wanda ya dauki sutura ya ba ma wani wanda bai da shi idan ya ga an yi layi ana biyan waɗanda suka suturtar da waɗansu ƴan uwansu idan ya ga abin da ake biya sai yayi nadama yace da lokacin da na bashi sutura da sutura ta kaza da kaza mafi kyau din na dauka na bashi a lokacin the time is over an wuce to wanda yayi aikin alkhairi ma wallahi sai yayi nadama yace da ya sani wallahi da abu kaza ya aikata bare kuma wanda yayi laifi bare wanda yayi laifi shine a cikin suratul muddassir Allah yace liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar Allahu akbar an yataqaddama aw yata'akhkhar kullu nafsin bima kasabat rahina liman sha'a minkum Allah yace duk wanda ya ga dama daga cikin ku liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar in ya ga dama ya dage da aikin alkhairi Allah yace in ya ga dama ya koma da baya liman sha'a minkum an yataqaddama Allah yace wanda ya ga dama daga cikin ku ya dan matsa gaba ya matsa da kiyamun ne ya matsa da azumin nafili ya matsa da sadaka da infaki ya matsa daga karatun alqur'ani aw yata'akkar Allah yace in ya ga dama ya yi watsi da su kullu nafsin bima kasabat rahina Allah yace kowace rai abinda zai yi belin ta aikin ta a ranar kiyama aiki shi za a karba a sake ka in ba aiki a rike ka Allah ce in kaga dama kai liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar wanda ya ga dama ya matsa gaba wanda ya ga dama ya yi baya alimat nafsun ma qaddamat wa akharat kowace rai za ta san me ta gabatar me ta jinkirtar wallahi kai za ka yi lissafi wa kanka da kanka kasar rayuwar duniya Allah ya bada labari a Qur'ani iri-iri wani malam tsabar mutuwan zuciya ne da lalacewa zai kai karsauta ba wata matsala yake da shi tsabar lalacewa ne kawai zuciyarsa ce ta mutu kawai addini ne bai dame shi ba wallahi sanadiyar tafiyarsa wata kenan irin su ne Allah ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ وَأَنَّى لَهُ الذِّكْرَى يقول يا ليتني قدمت لحياتي وجاء ربك والملك صفا صفا وبنجينك زي زو فيلين القيامة غامنا يكون سهو سهو دومين أمام تاني إنساني وجيء يومئذ بجهنم أولا رانا Allah zai ce a zo da jahannama yauma idin Allah ya ce a wannan ranar ya tazakkaru insanu mutum zai shiru yana tunani Allah ya ce wa anna lahu dhikra me amfanin wannan tunani sai da aka tada alkiyama wa anna lahu dhikra me zai amfane shi da wannan tunanin da yake ya kulu yana cewa ya laitani kaitona qaddamtu li hayati ina da aikin alkhairi ne tai a rayuwata ta duniya ina da aikin alkhairi ne tai a rayuwata ta duniya zai ta wannan zai amfane shi to shi zuciyar sai kashi ya gumace je kalli kullun sa yazo ya kwanta yaje kalli kullun sa yazo ya kwanta in yana da waka a wayan sa ya kunna yaje shikenan rayuwar kenan wani kuma lalacewarsa abokai
babu wani nau'in wanda ya shiga wuta face sai da Allah ya bada labarin hanyar da ya bi lalace shi wannan da muka yi magana a kansa shi zuciyarsa ce ta mutu haka ne ko ba haka ba anan makarantar aramaye karatun sa na nasin ya gama yanzu yana aikin sa akwai waɗanda ajin su bane don me yasa shi muna tare da shi aji da zai haddace Qur'ani kai baka haddace ba me a ciki ajin ku daya tare kuke lissafi da shi tare kuke biology da shi tare kuke physics da shi yadda yake ci kana ci to ta yaya kai ya haddace Qur'ani kai barka ka kashe zuciyarka ne kawai saboda baka dauke shi wani abu ba ka kashe zuciyarka ne ya aka yi tafiye barka to wani aboki aboki abin mamaki hadisin muslim hadisin abu musa al-ash'ari annabi yace innama mathalu jalisi salih wa jalisi su annabi yace bari in ba ku labari na wanda yace ya kulla abokantaka da mutumin kirki da wanda ya kulla abokantaka da mutumin banza innama mathalu jalisi salih wa jalisi su annabi yace misalin wanda yaje yayi abokin zama kawa da mutumiyar banza da kawa da mutumiyar kirki kun ga a farkon hadisin annabi sai kawo innama adatu hasan iyakar abinda annabi zai faɗan nan iyakar karatun kenan annabi yace iyakar misalin wanda yayi abokai yayi kawance da mutanen kwarai da wanda yayi kawance abokantaka da mutanen banza annabi yace ka hamilil misk wa nafiqul qir annabi yace kamar wanda yayi aboki ne da mai sai da turare da wanda yayi abokantaka da mai hura zuga-zugi na kira kun ga a farkon hadisin annabi ya ce innama abinda zan gaya muku nan annabi ya ce abinda zai faru kawai kenan kamar wanda yayi aboki ne da mai sai da turare wanda yake dauke da turare da wanda yayi aboki da wanda yake hura zuga-zugi a makerarsa fahamilul misk annabi ya ce wanda ya je yayi aboki da wanda yake dauke da turare yake sai da turare imma an yuhudhiyaka annabi yace ko dai in kun zauna ya dan san maka ya shafa maka ka shafa a riganka wa imma antabta aminhu annabi yace ko kuma ka cire kudin ka saya ka shafa wa imma antajida minhu rihan tayyibatan annabi yace kuma ko ya ki ya san maka bai isa ya hana ka ji kanshin turare ba ko ya isa sai dai ba ku zauna ba annabi misali ya baka in dai kai alaka da mutanen kirki duk dabban ka wallahi sai alkhairi ya yi tasiri a cikin ka ko wani ne ya ci bashin ka ranka ya baci bai biya ka ba ka zauna kai lissafi a cikin gari a ina yanzu ake karatu ka tafi wajen karatu ka dinga yawan gwamutsuwa cikin mutanen kirki da ka samu albarkar rayuwa wa nafiqul qir annabi yace amma mai hura zuga-zugi imma an yi hurika thiyabaka annabi yace ko dai ya kona maka rigarka in ka juri zama da shi gaskiya ne ko ba gaskiya ba wata ran zai hura icen da aka saka ko gawayin da aka saka yayi tartsatsi ya huda maka riga wa imma an tajida minhu rihan khabithatan annabi yace ko kuma ka sha warin hayaki mara dadi gaskiya ne ko ba gaskiya ba duk dabban ka in kai alaka da ɗayan biyun nan sai wannan yayi tasiri a kanka kar ka yadda kame da kun zaman ka wajen zaman mutanen banza kar ka yadda majalisin da ake musu kwallo ka je ka dinga zama kar ka yadda inda ɗan film suke taɗin film ɗin su ka je ka dinga zama abu ka dinga neman majalisai na alkhairi kana zama a waje annabi ya ce shi ne misali to wani malam sanadiyyar lalacewarsa wallahi abokai ne Allah ya ba da labarin wani aboki a Qur'ani an tada alkiyama
malam da ya kalli tawakkar su group din su sai ya ga ta baci musu Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ala adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khazula Allah madaukakin sarki yace wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi ranan da azzalimi zai sa hannayensa biyu a bakin sa ya ciza domin nadama idan ta duniya ce hannu daya ake sawa a baki a ciza kuma yatsa daya ake sawa idan ta bace mutu ranan alkiyama Allah ya ce hannu biyu zai sa a bakin sa ya ciza wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi ranar da azzalimi zai sa hannayensa biyu a bakin sa ya ciza ya kulu sai ya ce ya laitani takastu ma'ar rasul sabila kaitona inada na bi hanya tare da manzon Allah inada shiriyar da aka zo da ita ita na kama ya wailata laitani ya shiga uku na da damuwa na kaitona lam attakis fulanan kalila da bar rikiwa ne a matsayin aboki ba shi aboki ya cuce shi ya wailata laitani lam attakis fulanan kalila kaitona nadama ta da na sani da bar rikiwa ne a matsayin abuki ba laqadi adallani ani dhikri ba'da izja'ani gashi ya tabaddani adallani ani dhikri ya tabaddani gabarin addini na ba'da izja'ani bayan na fahimci addini Allah sai ya ce wa kana shaytanu lil insani khazula dama haka dan adam haka shaydan ke tabadda dan adam kana zaune lafiya sai cuno maka wani dan iska yazo ya soka ya kullu da kai domin ya za ka yi batar da kai gashi nan a cikin suratul kaf sun je gaban Allah ga abokin da abokinsa idan ya ga yadda ake walakanta wanda suka yi munan aiki qala qarinuhu rabbana ma afaqaituhu ربنا ما أضغيته ولكن كان في ظلال بعيد قال لا تقتسموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد قال قرينه أبوكي سيتي ربنا يا الله ما أضغيته أي ما أضللته الله بني نبتة الشيبة يا قيد أكي ولكنت ولنبي يا سنزا أزوكيش qala qarinuhu shaytanin abokin sa mutun ko aljani sai yace rabbana ya ubangiji ma ataqaituhu allah ni fa ba ni na batar da wani ba walakin kana fi dalalin ba'id dama ya kasance a cikin bata dama lalacicce ne allah babu ruwana qala sai allah yace la taktasimu da ya karku kusuma a gaba waye batar da shi waye ba ya batar da shi ba allah ya ce wannan duk ko ta shafa wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id ni da na riga na muku tattali da tanadi na narkon azaban da zan azabtar da ku to wani aboki yake tabar da shi karka yadda Allah sani amin karka yadda mutum in ba mutumin kirki bane zan karin naka karka yadda karka yadda kai aboki da lalacici karka yadda wani kuma ubangidansa yake batar da shi yana karkashin wani alhaji ne ko yana karkashin wani gwamna ne ko yana karkashin wani shugaba ne ko yana karkashin wani sakatare ne ko yana karkashin wani mai gidansa ne haka akan kin Allah zai yi tarayya da shi har su watsi arabu a arabu a rayuwar duniya eh kasuwanci ba yi ba kai rayuwar da zaka shiga wuta Allah ya ce walau tara izil zalimuna mawqufuna inda rabbihim الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض للقول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين قال الذين استكبروا قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم Allah ya ce walau tara izi zalimuna mawqufuna inda rabbihim Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu da zaka ga lokacin da aka tsaye da azzalumai a gaban Allah ga mai gida ga yaran gidansa izi zalimuna mawqufuna inda rabbihim yayin da
azzalumai suka zama abin tsayarwa a gaba ga Allah yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl Allah ya ce suna cacan baki a gaban Allah yaqulu alladhina stud'ifu wadanda aka raunanar kananan ma'aikata kananan leburori sai suna cewa lil ladhina stakbaru ga manyan su ogogin su laula antu yalla koi ba dun ku ba la kunna mu'minin da mun zan mu'mini a gaban Allah da ayyaka ya wuce ba ya wuce laula antum yalla boy in ba dun ku ba alhaji ba dun kai ba la kunna mu'min da mun zan mu'mini qala alladhina stakbaru sai manyan su ce musu anahanu sadarnakum anil huda ba'da iz ja'akum yanzu kuke yi ku ce ma Allah mu ne muka kange ku daga bin shari'a bayan ta zo bal kuntum mujrimina kuma mujrimai ne ina da dutta baci malam to wani mai gidansa ne ya tabar da shi shine Allah ya ba da labari waɗannan mutane lokacin da za a dinga kana musu asara yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula qalu rabbana inna aqana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila Allahu akbar rabbana atihim dhifain min al'adabi wa la'anhum la'nan kabira yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar Allah ya ce randa za a dinga juya fiskokin su a wuta ana gasa su yadda ake juya masa yaquluna suna cewa ya laitana kaitonmu ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasula ina da Allah da manzon Allah muka bi kun ga lokaci ya wuce wa qalu rabbana suna cewa ya ubangiji inna ata'ana sadatana wa kubara'ana mun bi shuwa gabannin mu ne da manyan mu fa adalluna sabila Allah su suka batar da mu hanya rabbana ya Allah atihim dhi'faini min al'adabi Allah kaninnin ka musu azaba na batar da mu da suka yi wal anhum la'anan kabira a warshu wal anhum la'anan kasira Allah ka tsine musu albarka ba iyaka ina da ta baci duka to wani mai gidansa ke batar da shi saboda yana neman abinci wani matarsa take batar da shi wata matar mijin take batar da ita ga nan labarin a cikin suratul saffat iman mace za ta tsaye da mijinta ta ce wani kaga abin da ka jawo mana na zai tsare ubansa ya ce baba kaga abin da ka jawo mana to don Allah jama'a me yafi addini dadi wannan abin ko ka karanta ko baka karanta ba zai faru ko ka taba ji ko baka taba ji ba da a maka tambayan kabari ko dan baka taba ji ba da a maka ba to babun da ka tsaya kai addinin ka ba za a fasa ne bara a fasa ba ka sani ko baka sani ba bara a fara ba don kai jahili ne yanzu in ka mutu bara a ma tambayan kabari ba to idan baka amsa ba sai a barka don kai jahili ne you see na bara a barka ba kawai ka tashi kai shine hanyar da zaka kare kanka wallahi tallahi ba wanda ya asarar rayuwarsa kamar wanda ya watsi da addini su suna ganin kamar iskanci akwai burgewa a ciki mutum yaje ya kunna wimi ya sha ya bi kan yan mata ya shansha sigarin sa yaje ya saurari kidansa da wakansa akwai iyaka akwai iyaka akwai iyaka a kasar nan ba a taba wanda ya iskancin fela ba ya wuce ko bai wuce ba ya wuce ya wuce ya wuce ya wuce ya wuce naka ma zai wuce naka ma zai wuce in an je lahira kuma yaren addini kawai ake yi in baka iya ba kai zaka damu Allah yace alimat nafsu ma qaddamat wa akhart kowace rai za ta san abinda ta gabatar da abinda ta jinkirta abinda ta aikata na alkhairi za ta ganshi abinda ta jinkirtar ba ta yi ba za ta ganshi Allah ya samu ga alkhairi sai Allah ya ce ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbika lakarim alladhi khalaqaka fa sawwaka fa 'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a
ya ayyuhal insanu Allah yace ya kai dan adam ma garraka bi rabbikal karim wai me ya rude ka a duniya har kai watsi da ubangijinka mai karanci Allah yace me ya maka dadi a duniya ya ayyuhal insan Allah yace ya kai dan adam ma garraka bi rabbikal karim wai me ya rude ka har kai watsi da Allah ka Allah yace me ya maka dadi a duniya yayani ma garraka bi rabbikal karim Allah yace shagunanka ma garraka bi rabbikal karim office dinka ma garraka bi rabbikal karim matanka Allah yace wai dan adam me ya rude ka wai me ya dauki hankalinka a duniya har kai watsi da Allah Allah yace me ya dauki hankalinka me ka gani a duniya Allah yace da kai watsi da Allah me ya burge ka a duniya inji Allah da kai watsi da Allah ya ayyuhal insanu Allah yace ya kai dan adam ma garraka me ya rude ka bi rabbikal karim game da ubangijinka mai karamci ka kama sabon Allah kai watsi da shi baka biye mishi wai me maka dadi a duniya shabu ni da me ka idan duniya ta kama zuciyar mutum to baya jin mazi baya jin mazi a cikin suratu yunus Allah yake cewa innal ladina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya wa tuma'annu biha والذين هم عن آياتنا غافلون الله يتي إن الذين لا يرجون لقاءنا أي لا يخافون لقاءنا الله يتي وأن بس صورن كموادم ودي يتي زي ساتي ماشي نمونا هنا صورن كموادا إن الذين لا يرجون لقاءنا Allah yace wadanda ba su fatar su gamu da mu lafiya ba su tsoron su gamu da mu waradu bil hayati dunya suka natsu da rayuwar dunya suka gamsu da rayuwar dunya suka ce su dunya ta musu wa tuma annu biha Allah yace suka natsu da ita eh wadansu mutane a cikin suratu tauba sun buga dunya suna darawa Allah yace musu arabitu bil hayati dunya min al-akhirah Allah yace yanzu duniyar nan har kun gamsu da ita yadda take muku ka kalli yadda ta ma mahaifinka ka kalli yadda ta ma waɗanda kuka sani Allah ya ce yanzu har kun gamsu da duniya kuka yi watsi da lahira yanzu har duniyar nan tana da tabbas inji Allah da har kuka sakankance mata innal ladina la yarjuna liqa'ana Allah ya ce waɗanda ba su tsoron gamuwa da mu waradu bil hayati dunya suka yarda da rayuwar duniya su gamsu wansu sun gamsu da duniyar su wa tuma annu biha sunna su da duniya wal ladina hum an ayatina gafilun Allah ya ce to irin wannan duk inda ka same su rabbana nune game da ayoyin mu duk wa'azin da za a yi Allah ya ce ba su ji sun rabbana ya ayyuhal insan Allah ya ce ya kai dan adam ma garraka bi rabbikal karim menene ya rude ka a wannan rayuwa har kake saba ma wanda ya halicce ka allazi khalaqaka wanda ya halicce ka fasawaka ya daidaita ka duk kasusuwanka aka sa su daidai da daidai fa adalaka sannan ya daidaita tsarin tafiyarka wani kafanka bai fide tsayi kasusuwanka da suke hannun hagu da na dama tsayin su daya Allah ta toye me ya rude ka har kai watsi da wanda ya maka wannan zubi fasawaka fa adalaka ya daidaita ka ya shirya maka tsarin rayuwanka fi ayyi suratin ma sha arkabaka sannan a surar da yake so ya dora halittarka inda yana so sai yayi ka alade ko yayi ka kaza zai yi ko ba zai yi ba amma yayi ka adiri mafi kyau walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim Allah ya ce to wannan Allah da ya maka wannan gatar da ya maka wannan baiwan Allah ya ce menene kuma ya rude ka har ya raba ka da shi har kake saba mishi har kai watsi da Allah ka dubi yadda Allah ya ma mutane baiwa ka dubi yadda Allah ya ma mutane ni'ima ka dubi yadda Allah ya ma mutane gata amma ka ga mutum ba ruwansa da Allah ba ruwansa da annabin Allah eh ba ruwansa kawai yana rayuwarsa kai ka ce shi an ce ba zai mutu ba Allah ya sa mu dace sai Allah ya ce kalla bal tukabbiruna bihi wa inna alaykum lahafidhin
كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ الله يتي كلا بل تكذبون بالدين الله يتي كنا دي كان كريتا رانا ساكمكو كنجي كو يرد على القيامة الاسجاني كنجي مسنزا اي تاشن على القيامة حكا ودى ya aikata abinda za a mai hukunci a alkiyama da gangan kamar bai yadda cewa abin zai faru bane Allah yace kalla bal tukadzibuna biddin kafirai Allah yace kuna ƙaryata ranan sakamako kuna ƙaryata ranan alkiyama Allah sai yace wa inna alaikum lahafizin Allah yace lalle tattare da ku akwai waɗansu mala'iku masu kiwatan ku masu kula da ku masu kiyaye ayyukan da kuke yi akwai su kuma kiraman katibin Allah yace mala'iku ne waɗanda suke da karamci a wajen Allah masu daraja a wajen Allah katibin waɗanda suke rubuta ayyukan da kuke aikatawa Allah yace duk abin da kuka ga dama ku yi wa inna alaikum lahafizin Allah yace tattare da ku akan ku akwai waɗansu mala'iku da suke lura da kula da duk abin da kuke yi kiraman katibin mala'iku ne masu daraja a wajen Allah wanda suke rubuta duk ayyukan da kuka aikata ya Allah muna ma taf'aluna sun san duk abin da kuke yi sune raqibun atid daga lokacin da alƙalami ya fara rubutu akan mutum aka ce ya balaga Allah zai hada shi da waɗannan mala'iku guda biyu raqibun atid daya yana hannunsa na dama daya yana hannunsa na hagu aikin da Allah ya ba su zai ce su je su bi ka duk inda ka shiga su kwafo mishi abubuwa biyu agun mai kaci mai kai a zo mishi da shi duk wani wadda ya balaga aka fara rubutu a kansa Allah zai hada shi da waɗannan mala'iku guda biyu masu daraja a wajen Allah masu kima a gun Allah aikin da Allah zai ba su me ka faɗa me ka aikata a rubuto a zo da shi kawai ma yalfizu min qawlin ma yalfizu min illa ladayhi raqibun atid illa ladayhi raqibun atid Allah yace dan adam babu wani furuci da zai furta face raqibun atid suna cafe wannan magana ne kana ma su suna rubuta babu ruwan su abinda Allah yace su rubuta me ka faɗa su rubuta me ka aikata ma yalfizu min qawlin babu abinda dan adam zai furta na wani zance illa ladayhi face jikin wannan kalmar akwai raqibun atid sun kafe shi yana rubuce wa kullu shay'in fa'aluhu fi zuhur wa kullu sagirin wa kabirin mustatar karami da babba Allah ya ce an rubuce shi sadara sadara a suratul furqan yake cewa am tahsabu am yahsabuna barakallahu sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna lahum yatatuhum am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum Allah ya ce wai tsammani suke yi idan suna sirranta magana wani ya ce wani zo mu gana Allah ya ce ji suke ji mu ma ba mu san me ake yi ba Allah ya ce idan ana meeting ana close meeting Allah ya ce ji suke ba mu san me ake yi ba am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum Allah ya ce ko zato suke yi mu ba mu san abinda suke sirrantawa ko kuma ganawar da suke yi ba mu sani ba Allah ya ce bala mun sani wa rusuluna akwai ma manzannin mu ladaihim yaktubun agun meeting din suna rubuta meeting din abinda ake meeting din suna rubuta meeting din malam za a yi fallasa a ranar alkiyama shine yau mutubular sarayya karka yadda a je a shiga wani guda kai a zauna a ce za a yi sharri ma wani musulmi ko a cutar da shi karka yadda a gunda kuke tattaunawa ana rubuta duk abin da kuke duk abin da kuke malam ana rubuta in dai ka aikata aikin ko ka furta kalmar wallahi an rubuta shine ma'anar inna nastansiku ma kuntum ta'malun
ya mafi asara dan shaye shaye ko mazinaci annabi yace a cikin hadisi alayhi salatu wassalam innal malaikata tata'adha bima yata'adha bihi banu adam duk abinda ke cutar da dan adam yana cutar da malaiku malan shi yasa ko tafarnuwa kace aka ce karkashi ga masallaci duk mutumin da kaga mashayin sigari ne na rantsa da Allah da ya halicce mu hayakin sigarin akan malaikun nan duka yake bushe shi wallahi mana daya yana hanunka ne na dama daya yana hanunka ne na hagu duk inda kaga mutum mashayin wiwi ne wallahi tallahi hayakin wiwi mu akan malaikun ne yake hore shi su kawai an ce su bi ka ne dole su bi ka na rantsa da Allah malam wani da waɗannan mala'iku yake kwana a ɗakin karuwa wani da waɗannan mala'ikun zai shiga stadium wani da waɗannan mala'iku zai shiga cinema su aikin da aka ba su kai su bi ka duk abin da kai su rubuto duk abin da ka faɗa su wallahi haka zai shiga ɗakin karuwa bai tunanin akwai waɗannan mala'iku malam ka jifa a Qur'ani Allah ce kiraman katibina mala'iku ne masu daraja kiraman ko alqur'ani ce ake alqur'anul karim alkarim sunan Allah ne sai a ce abdul karim Allah sai kira mala'iku ce kiraman katibina to duk iskancin da zai shi babu ruwansa waɗannan mala'iku suna tare da shi shi bai dame shi zai zinansa zai sha giyansa zai sha sigarinsa zai sha wiwinsa shine Abdul Haq ya kawo cewa duk ran da za ku yi bankwana da mala'ikun nan la hawla wala quwwata illa billah idan saura mintuna ko wani lokaci duk zirga zirgan ka ya kare to da a sanar da su ce musu lokaci kaza ka tafi abun akwai shiga santaral da za ka yi kana fita a santaral ka fita a santaral kenan har tashin kiyama ba za ka dawo ba za ka dawo ba ofishinka akwai fitan da za ka yi daga wannan fitan kuma kai ban kwana da shi to waɗannan raqibun atid ran da su yi ban kwana da kai suna magana da kai kai ne ba ka ji yau kuma komai ya kare za su kama sunanka sai su ce maka wani idan mutumin kirki ne Allah ya samu dace sai su ce jazakallahu khair za su ce wani Allah ya saka maka da alkhairi min sahibi khairin za su ce mun yi aboki mutumin kirki Allah ya haɗa mu gudanarwa Allah ya haɗa mu mu'amala da mutumin kirki nassin sunanka da su kama a ce wani jazakallahu khair Allah ya saka maka da alkhairi min sahibi khairin mun yi aboki aboki na alkhairi fa rubba kalamin hasanin asma'atana da suke duk wani magana mai dadi ka ji da mushi mun sha alqur'ani a gunka mun saurari muhadarori tare da kai yau karatun nan da zamu yi in kace ba za ka samu zuwa ba dole su ma su hakura su bi ka inda ka tafi idan ka zo tare da su za ka zo farubba kalamin hasanin asma'atanahu duk wata magana mai kyau mai dadi ka jiyar da mu shi wa majlis khairin ajlastanahu duk wani majlisin alkhairi ka kai duk inda ake zama a tattauna alkhairi duk inda ake zama a fadi alkhairi duk inda ake zama a kulla alkhairi wani ka kai wa amal khairin ahdartanahu duk wani aikin alkhairi ka kai mu fa jazakallahu khair da su ce wani Allah ya saka maka da alkhairi wa nahnu al-yawma ala ma tuhibbu mu ma yau duk taimakon da kake so da mu maka imana wa in kana fajiran idan kuma mutumin banza ne qala lahu sai su ce mishi jazakallahu sharra da su ce wani Allah ya hada ka da sharri da fitna min sahibi sharrin za su ce mun yi aboki masharranci fa rubba kalamin qabihin asma'atanahu duk wata maganar batsa sai daga kai mun ka jita yau idan ka ce
zaka tafi ka je ka ka shiga wajen kallon kollo da su bi ka duk ashar inda da ai a wajen zaka je da su shi farubba kalamin qabihin asma'atanahu duk wata magana maimuni ta batsa ka jiyar da mu ita wa majlisi su'in ajlastanahu duk wani majlisi na sharri ka kai mu wa amali su'in ahdartanahu duk wani aikin rashin kirki ka kai mu kuma wa nahnu al-yawma ala ma takrahu za su ce maka mu ma yau da mu rama ba duk ka gama yawo ba to yau su ma ranar su ci mala rayuwa a hankali ake binta kar ka dauki abun da fadi kar ka dauki abun da fadi wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun Allah ce duk abin da kuke sun sani kuma suna kofe shi sai Allah ya ce innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin wa ma hum 'alaha min ghaibin wa ma adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah Allah ya ce innal abrara lafi na'im Allah ya ce waɗanda suka yi da'a ma Allah suka rike addini tsakanin su da Allah suka yi biyayya ma annabinsu lafi na'im Allah ya ce suna cikin ni'ima Allah ya sa mu a ciki wa innal fujjara lafi jahim Allah ya ce kuma fajirai waɗanda suka kafirce ma Allah suka butulce ma Allah suka isu yi biyayya ma annabinsu lafi jahim Allah ya ce suna cikin jahannama Allah ya tsare mu yaslawnaha yawmaddin Allah ce za su shiga wannan hutan a ranar sakamako wa ma hum anha biga'ibin Allah ya ce sannan su din nan ba masu fakuwa bane ga barin jahannama a ce za a tafi wani yabo ya ko bayi nan Allah ya ce wa ma hum anha biga'ibin Allah ya ce ba wanda isa ya sha kwana ko kuma a ce shi bai shiga ba bayi nan Allah ya ce ba zai yi ba wa ma adraka ma yawmuddin Allah ya ce wai me ya sanar da kai ranar alkiyama ma'ana kai ka san alkiyama kuwa wa ma adraka ma yawmuddin me ya sanar da kai game da ranar sakamako Allah ya ce ka san wannan ranar ka san irin abin da zai faru a wannan ranar summa ma adraka ma yawmuddin Allah ya ce sannan me ya sanar da kai ranar sakamako ma'ana shin ka san abin da zai faru a cikin wannan yini kamar wani ne ya ce Allah to me zai faru sai ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a rana ce da wani wata rai ba ta iya mallaka ma wata rai komai zaka ji ne kare kanka kawai yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wata rai ba ta iya mallaka ma wata rai komai سورة لقمان الله يا أيها الناس اتقوا ربكم يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور الله يتي يا أيها الناس يا كومتاني اتقوا ربكم كجزء ورم أبنججنكم وكشو يوما الله يتي كجزء ورم هدوا دو وتئيني وتئيني تي الله يتي لا يجزي والد أم ولده وتئيني ني دمهي في بايا يقول من أبند يا عيفكم ولا مولود wa jazin an walidihi shay'a shi ma abinda aka haifa da bai iya amfanar da mahaifinsa komai
Allah yace inna wa'adallahi haqqun alqawlin Allah gaskiya ne za ku ga wannan yini Allah yace da ku ganta ku ji sai Allah yace fala tagurrannakumul hayatud dunya kar fa rayuwar duniya ta rude ku jama'a kuna ji fala tagurrannakumul hayatud dunya Allah yace kar rayuwar duniya ta rude ku wala yagurrannakum billahi alqurur kar ku bar mai rudin nan ya rude ku ya raba ku da Allah inna wa'adallahi haqqun Allah yace alqawlin Allah gaskiya ne akwai ran da za ku ga wannan yini din yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a ran da wata rai ba ta iya mallaka ma wata rai komai wal amru yawma idhin lillah dukkan al'amari a ranar na Allah ne shi kadai ba wani wanda yake da iko ko dama akan kansa ma balle akan wani ba wanda yake da dama ko iko akan kansa da kansa wallahi balle ya magana akan wani wannan shine karshen suratul infitar amin abinda muka karanta a cikin dai Allah ya ba mu ladan amin mu yi kokari yan uwa abinda muke karantawa furucin mu ya dinga shiga cikin aikin mu insha Allah annabi a hadisi yace wal qur'anu hujjatul laka aw alayka al qur'ani hujja ne gare ka ko hujja ne akan ka idan kai aiki da al qur'ani sai ya zama hujja gare ka kai dalili da shi ka shiga rahmar Allah idan ka bata sai ya zama hujja akan ka sai ya zama sanadiyan shigan ka cikin mota Allah ya sa albarka a rayuwar mu amin Allah ya sa mu gama da duniya lafiya amin muna tawassuli da waɗannan karatuttuka da muke Allah ya zaunar da kasan nan lafiya amin Allah ya saukar mana da aminci a cikin kasan nan amin Allah ya albarkace mu da zuriyar mu amin Allah ya daga musulunci da musulmai ya kaskantar da kafirci da kafirai amin subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka